أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تر إلى الذين هاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم yayin da Allah ya fifita annabi Ibrahim ya bashi daraja نعم أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت a lokacin da annabi Ibrahim ya ce نعم Allah ya daraja shi ya fifita shi ya bashi sarauta نعم to shi ubangijin nan kuma shine mai rayarwa shine mai kashewa قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق to da ya ce shine mai kashewa shine mai rayawa نعم she na buruzu sarkin nan نعم she ce ai shi ma yana kashewa yana rayawa she ya bara aka je gidan sarki aka doko mutum biyu نعم she bara aka kashe guda she ce ma guda waye ta ya bar shi she wa izin kare Ibrahim inna allaha ya'ti نعم إن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب she ce mishi to ba laifi ai ka raya guda ka kashe guda to ubangiji nan yana fito da rana daga mafudar rana to kai ma ka fito da naka karshen rana فأت بها من kai المغرب ma ka fito da shi daga magaribi فبهت الذي كفر she ji kunya wallahu والله لا يهدي القوم da ya الظالمين ji kunyan nan to Allah kuma shi bai shirya wanda yake azzalimi ne أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها to she wani kuma yana wucewa kaman kada wucewa she ka zo ka ga wani gari she ka ga kaman gurabun kaman mutane sun taba zama wurin nan she ce don shi gari ke ga Allah kuma ya yi shirya kuma wanga gari ya zama gari قال أنا يحيي هذه الله بعد ya موتها ce wane ne zai iya shirya garin ga bayan ya mutu فأماته الله 100 عام ثم بعث she Allah ya kashe shi yana kwance wurin nan shekara 1000 قال كم لبثت she aka kuma taye shi aka tambaye shi قال kwanciyar لبثت gannan da يوما shekar أو shida بعد ta يوم da na kwanta kamar yau ne ko jiya ne ma haka domin shekara 1000 fa yake kwance amma da aka taye shi ya ce kamar yau ne ko jiya ne قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم shi يتسنى aka ce kana kwance wurin ga shekara 1000 kenan dubi abincinka ka dubi shi abin shanka ka dubi abin ganka rakumin da ka hau ya kasance وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس yace ka dubi zuwa ga jakinka da ka hau ni na sanya ka zama menene ka zama dai abin dubi ga mutane وانظر إلى العظام كيف ننشزها yana ثم saye نكسوها لحما yana saye shega an tada kasusuwan abin ganshi abin jakin shi an tada kasusuwa nan da ana ta bullo mishi da nama ko ta ina shi aka cika jaki ya zama jaki rakumi ya zama rakumin shi jaki ne toki jaki to ya zama jakin shi aka fura mishi rai ya girgiza ya atishawa فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير to she lokacin da aka gwada mishi yadda jakin ne yake ya zama mutum ya ce a lalle ni ma na yi imani cewa lalle Allah نعم shine mai yin abin da yake so
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى shi annabi Ibrahim ya ce ma ubangiji Allah ina roƙonka ka gwada mini yadda kake tada mamaci. قال أولم تؤمن sai ce shin baka yadda da abinda na yin nan bane ko? قال بلى Bala ya ce a ba haka nan bane, ولكن ليطمئن قلبي ina son ne don zuciya na ya nasu. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك Ya ce ka samo dabbobi kaman guda fudu, kaman wasu suka ce zakara, suka ce zabo, suka ce talo-talo, suka ce agwagwa, ka kawo su ka yanyanka su, in ka yanka kuma a cire abin ganshi, menene a cire gasussukan shi, sannan ka yanyanka su, she ka gama da gashin duka ka abin ga ka mixin shi da gashin shi nan duka. ثم اجعل على كل جبل منهن جزعا ka je ka sa kan duwatsu ka daddebe su ka sa guda fulun nan ka daddebe su ka dibiya kan duwatsun nan. ثم ادعهن يأتينك سعيا sannan sai ka je gaba ka kira su, iya kira agwagwa shi agwagwa ya fito, iya kira zabo shi ga zabo ya fito, iya kira menene kaza she kaza ya fito, iya kira talo-talo she talo-talo ya fito. واعلم أن الله عزيز To حكيم don ka san lalle Allah shi mabuwayi ne kuma gwani ne. Allah mabuwayi ne kuma gwani ne. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل Ya ce الله kwatancin waɗanda suke ciyar da dukiyansu saboda tada addinin Allah. في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة Wannan ne ya